ranar 2 ga watan 11 na wannan shekara ta 2022 da misalin karfe 9:30 'yan sanda waɗanda suke sashe na kula da harkar sata da garkuwa da mutane da bincike akan haka lokacin da suke gudanar da aikinsu sun shiga jamhuriyar Nijar inda suka je garin Maimujiya kuma Allah ya ba da nasara suka kamo Mustapha Lawal dan shekara 27 wanda aka yi wa lakabi da Taskale. Yana zaune a ɗan Galadima Road a cikin garin Daura da ke karamar hukumar Daura ta jihar Katsina. Lokacin da jami'anmu suke gudanar da bincike ya yi bayani kamar kuma yadda za ku ji da bakinsa cewa shi yana cikin ƙungiyar asirgumin ɓarawo nan ɗan fashi wato wanda ake zargi da satar motocin mutane al'ummar cikin garin Katsina wanda ake wa lakabi da Abba Kala. Kuma ya yi bayani da bakinsa cewa lokuta daban-daban sun shiga gidajen mutane da Abba Kala sun yi satar motoci, kuma lokacin da ya ji cewa Katsina ta yi zafi shi yasa ya gudu ya shiga garin Maimujiya domin yana tunanin cewa zai samu sauki tun da ya tsallaka ya shiga wata ƙasa. Bai san cewa jami'anmu babu inda ba sa shiga ba, kuma inda suka shiga Allah ya ba su nasara suka kama shi. Ya sunanka? Mustapha Lawal. Shekara kana? Bakwai. A yana kake da zama? Na? Maimujiya. Me ya faru? An ji amfani da na ɗaga murya a ci ana ka dai na ɗaga murya Sun ce ka ɗaga murya. Abba Kala abu amma wani lokacin Da ba aiki. amma ba da abu shi ana wuce In kuka je kuka yi sata shi za ku ba wa mota, shi sai ya tafi da ita. To me yasa ba a zuwa da shi? wallahi wannan Shi ya zama shugaba sai dai ya tura ku a matsayin yara. Abba Abokin ka ne. To kaman sau nawa aka je aka yi aiki aka ba wa abban mota? su biyu aka ba abu Sai ina da ina aka ɗauka? wallahi ni ba da Ba dai ka so ka faɗa. Wace irin mota ce? akwai baka akwai ashkari Da ya baka fara ai ba shi ne mota ba. Wace iri da wace iri aka ɗauka? sunanta Ba su da sunaye? suna da suna amma gaskiya ba suna da suna Ba ka so masu motocin su ji su zo? Haka ne mana. inda na ga sunayensu zan faɗi Ko kai ka ɗauka fa? ba ni ya ɗauka Ku to wa ya ɗauka? Mu muka ɗauka? Kai ka ɗauka, kai ka ce kun ɗau mota fara kun ɗau baka kun ɗau kaza ko? Yawwa in ba renin wayo ba ai ya kamata ka ce mana Toyota ko Volkswagen ko Honda. Ka fi kowa sanin mota tunda haka iya karya ta ka ɗauka. Yawwa to sai aka yaya? Aka bari ai ni ba zan tilasta maka faɗin abin da baka yi niyya ba. Sai aka yaya? sai aka kama da Cewa to me yasa ka gudu? An ce a Maimujiya aka samu ka. dama ce a cikin gida Ka tashi daga garin Daura ne a ina zuwa zuwa iyayen suna. suna da Yanzu wannan sana'a ta satar motocin mutane akalla ka saci guda nawa tun da aka fara? bayani an ɗauki Guda uku aka ɗauka kawai da kai da wanda ka ɗauka da kanka kuma baka iya tuka mota ba. Mun gode.